ina bara ina kuka su kauna kabba saje. Almajiri ne ni ɗin kun ganni na shiga daji. Bana bidar abincin ci bare a ce 'yan canje. Kaunar Batula nake so na sha sai na kai geje, na kai geje. Kai tawassali da Fadimatu komai bida an baka. Soyayya na Fatima ce me sa a bari shirka. Da ta so ka Allah ne ya so ka ai maka barka. Da ta ƙi ka kafa shige su lahira kwai duka, lahira kwai duka. Akan ki Fatima Bintu wallahi sai dai mu mutu. Muna san su ƴaƴanki da san su ne muka ƴanto. Ba ma san su maƙiyanku ko da ba sun mana runto. Dalili na kai raji da san ku mu za mu mutu, za mu mutu. Kuna ji na to wai ina Fatima ne. Ganin ki ne buri na Madina ko nan kusa ne. Sai ganni na je na Makka to wai ashe mafarki ne. Sai tashi na ganni gidanmu wai ni ya zanayi ne, to wai ya zanayi ne. Na ganin ki bani ƙwarin gwiwa. Ki buɗe dukan taska sararisi ta zubowa. Ki mun iso ne da ki yabo mafi ƙayatarwa. Ranar ma'ashar ranar ki ce kawai 'yar baiwa, 'yar baiwa. Salati ke sa mutum ya shaku da Allah. Ya san kwarabi ya so shi ɗan Abdullah. Ya san kwadaha ya so tana na Batula. Soyayya na Fatima ne ka so dukan ahalinta, ladan yana gun Allah.